أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواح الله فداء. To insha Allah za mu tashi daga aya ta 89 suratul baqara. walamma ja'ahum kitabun min indillah walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. yayin da littafi ya zo musu, magana na ana yi da yahudawan madina a yayin saukan wannan alkur'ani. To kuma an riga an saba karatun da yadda yake ana yi da su ne, amma an haɗa tun daga kakanninsu har ya zuwa na yau ma duka, da kuma yahudawan al'ummar nan. Yayin da littafi ya zo musu daga wajen Allah, alƙur'ani kenan, su da can suna da attaura, suna karanta attaura wanda aka saukar ma annabi Musa. To kuma sai ga littafi da ji wannan ma shi ma littafin wanda ya saukar da attaura nan shi saukar da wannan musaddiqul lima ma'ahum, shi wannan littafin mai gazgata abin da ke tare da su na attaura, wanda yake a ciki an bayyana sifofin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. An ce shi annabi sunansa Muhammad, zai zama ummi. Mun sha magana dangane da ummi cewa yana nufin wanda shi ba kitabi bane, ma'ana ba isra'ile bane, ma'ana ba yahudu bane, ba nasara ba ya karanta at-taura ko linjila, shine ummi, ba wanda bai iya rubutu da karatu ba, wai ya zubillah. To a cikin littafinsa an faɗi cewa shi wannan annabi na ƙarshe zai zo ne, sunansa Muhammad, kuma zai zama ummi ne, ma'ana ba kitabi ba kaga. Sannan kuma daga zuri'an Isma'il alaihi salam. Kuma an nuna cewa za a ƙarfafa shi wannan manzo da khairu khalqillah ba'da rasulillah, yana ce na rubuce a littafinsu, aliyun waliyullah. To da littafin nan ya zo ya gaskata abin da ke tare da su, suka san shi ne. Wa kanu min qablu, alali sun kasance su yahudawan nan kafin saukan wannan littafi da bayanan wannan manzo, kafin bayanan wannan manzo da saukar da wannan littafi, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman buɗi akan waɗanda suka kafirce. Neman buɗi ma'anansa neman nasara da zafara, neman galaba, shine wato suna addu'a Allah ya ba su fatahi akan waɗanda suka kafirce da wannan annabi wanda zai bayyana. Waɗanda suka kafirce na maƙiyansu masu bautan gumaka sun kasance in suna neman fatahi, sukan nemi fatahi ne albarkan Muhammad da Ali da iyalan gidansu, sai ku su sami nasara a yaƙoƙinsu. Kuma sun kasance suna gaya mushrikan larabawa na Madina, Ausu da Hazraj, masu bautan gumaka, cewa wannan zamanin bayyanan wannan manzan ne na ƙarshe.
zai bayyana mu yaƙe ku kai ƙarshen adu da samud. yastaftihuna suna bidan buɗi, ma'ana suna bidan nasara. A da can suna da bidan nasara albarkacin manzan Allah da iyalan gidansa su sami nasara akan makiyansu. To sai gashi wannan manzan da suke istiftahi da shi, falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abinda suka sani ya zo musu, gashi da ganin shi ne ya arfu na hukama ya arfu na abu na abu, shi din ne ba wata tantama wanda ake jiran bayyana sannan gashi ya bayyana, ga sifofinsa tsafa shi ne kamar yadda aka sa a tawar. Amma su duba su kalle su sake duba wannan duk sifofin da suka tabbatar shi ne har suna kowa wallahi. To amma sai mai rage, sai suka imani kafaru bi, suka kafirce da shi. Kaga wannan abu da ban mamaki, kai da kake zaman jira har kake addu'a albarkacin wannan manzan a baka nasara, har kake gaya ma wasu cewa ya kusa bayyana ku bi shi ku sami ɗaukaka. To amma da ya zo suka gane shi, suka ga falan ma ja'ahum ma arafu, kaga tabbatar sun gane kenan, ba su gane bane abin da yanzu suka sani ya zo musu, suka faru bi. Wannan kafircin rashin sani ne, sai suka kafirce da shi. mai yawa nan kafirci anan musantawa, ma'anan kafirci musantawa. jahadu nubuwatahu hasadan lahu wa bagayan alai, sun musanta annabcinsa saboda hasada da shishigi a kansa. Sun gane shi ne, sun kuma san shi din ne, ba wata tantawa. To amma me su ba haka suke so, suna son gaskiya ta bi abin da ran suke so. Abin da suka so shine shi wannan manzon ya zama ba yahudi, sai ya ɗaukaka yahudancinsu, sai su sami ɗaukaka na ƙabilansu da ɗaukaka birbishin sauran ƙabilu, su yaƙi sauran ƙabilu, su kwaso ganimomi, su kafa daula. A ce ai duk duniya ba kamar yahudu, ai jininsu zaɓaɓɓe ne, 'ya'yan yaƙub, 'ya'yan ishaq, 'ya'yan saratu matar ibrahim, zaɓaɓɓiyar Allah. Yawwa ya rikata sai kawai sai ga annabin nan ya bayyana, jikan isma'il dan hajar. Wannan kuma dai Allah ya yi disappointed su. Haka suka ya zai Allah zai musu haka. To shine to amma ki sai ba an kai imani tun da ma amma sun san shi ne. Wato su zaman jiran sun sharɗanta ma gaskiya sharaɗi ne. Ita gaskiya ba a ginda ya mata sharaɗi. Jiya wasu mata tuna wasu so suke gama wata tana bincike ta ce to ita fa tana son ta gano wannan mazhaban ahlul bait ne in shi ne gaskiya ta bi, amma fa in ce ko dai ba kaza bane, ba abin da aka gaya mata an fice mata wani abin ce ko ba haka bane. Ce to ana ga ginda ma gaskiya sharaɗi ne, wai sai ta ji labarin wani abu fa an ce fa kaza ya faru, to in ce ko ba haka bane, to sai a ce mata ba haka bane in haka din ne. To kaga to wato kenan mashruɗi, mutane suna son gaskiya amma da sharaɗi ta bi sauransu. Ita gaskiyan ta zo musu ta inda suke so. Ana sharaɗa ma gaskiya sharaɗi? Ita gaskiya sunanta gaskiya kwara ɗaya ce. In ka sa mata sharaɗi shikenan ka za ka fanɗare ne. To abinda suka kira fal'anatullahi alal kafir, to tsinuwan Allah tabbata akan kafirai. Kaga kafirai anan su wane ne? Jahidi na ke. Yau da suna cikin
wani ruwaya na a cikin kafi, ban san ko za mu karanta ruwaya na da dan tsawo, na zo da kafi din nan. Afuwan ya kawo batun ma'anan kafirci din ne. Ruwaya na da dan tsawo, ce babin wujuhul kufur, daga Ali bin Ibrahim daga babansa, da isnadi ne mai tsawo, daga abi amr az-zubairi, daga abi abdullahi alayhi salam ya ce na tambaye shi na ce masa akhbirni an wujuhil kufur fi kitabillahi azza wa jalla, gaya mini da fuskokin kafirci a littafin Allah azza wa jalla. Kufur na zuwa da ma'ana daban-daban a cikin littafin Allah, to ga mini fuskoki daban-daban na kufur a cikin littafin Allah. Qala al-kufru fi kitabillahi ala 5 awjuh, yace kafirci a littafin Allah fuska biyar ne. To daga ciki yace fa min ha kufrul juhud, daga ciki akwai kufrul juhud. To sai kuma yace wal wujuhudu ala wajhaini, to shi juhud din kuma ya kasu kashi, yana da fuska biyu. Kun ga bayan kafircin ya kasu kashi biyar, to na farkon wanda shine kufrul juhud, shi kuma ya kasu kashi biyu, fuskoki biyu. Akwai al-kufur bi tarki ma amara Allah, wa kufrul bara'a, wa kufrul ni'am. Wa'annan sauran nau'in kafirci din kenan. To fuskan farko na kufrul juhud, ba zan karanta hadisin duka ba don yana da tsawo, shine zai ce fa amma kufrul juhud fa huwa al-juhud bir rububiyya. Akwai kafir musanta ubangijantakan Allah, shine faɗan masu cewa babu ubangiji, ba aljanna, ba wuta. Su ma ya ce sun kasu kashi biyu, akwai zindiƙai, akwai dahariya su ne masu cewa ma yi hulkuna illa dahar, wato su wanda suke ganin lokaci yana tafiya ne kawai da kansa, duniya da kanta take cancanza abubuwa, amma ba wai ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Dahariya kenan. Har yanzu akwai su dahariyawa wanda suke ganin kawai tafiya, lokacin da ke tafiya yake da istimrari kawai, ba ranar da zai zama kawo ƙarshe. In ma wani abu ya lalace nasa zai sabanta kansa ya ci gaba kawai, wato ba farko ba ƙarshe kenan. In dai ka mutu shi kuma ka tafi kenan. Irin wa'annan da hariyai sun da tsamar lokaci suka ga ba su gama amfanin rayuwa ba, sai su ta kashe kansu. Wani ce to mene amfanin ma rayuwa, tun da ya zo ne kawai kuma ma bai ji daɗi ba, kuma shi kenan bisa haɗari ma ya zo, tun ga ci sai ɗauki ransa. Imam yake cewa wannan shine kamar faɗin Allah ta'ala, inhum illa yadhunnu, zato kawai suke, ba sun tabbatar da tabbatar kamar mai hanya zai yi duniya ta samu sama da ƙasa, ba wani farko ba kuma ƙarshe. To wannan zan tsallake muku, hadisin yana da tsawo, mai bukata yana iya duba. To sai kawo wanda ya shafi wannan karatun namu, ya ce wa ammal wajhul akhar min al-juhud alama arfa wa huwa an yajhada al-jahidu wa huwa ya'lamu annahu haqq. To fuska na biyu na juhudi bisa sani shine mutum mai musu ya musanta abu alhali ya san gaskiya ne, kadista karra inda ya tabbata wurin shi, ya tabbatar. Kaga wance in hum illa yadhunnu, su ba su da tabbas. Yana ka ce musu hakikani Allah, duniya nan ba ta da farko ba ta da ƙarshe, haka nan kawai ma ya lubuna illa da zai ce ya gani, amma yana da yaƙini. In hum illa yadhunnu, yana kawai haka zai ce haka da ke tsammani. To shi ko wannan na biyu shi ya sani, mai juhudi na biyu ya san gaskiya ne amma kuma ce ba gaskiya ba. sai ce qadista qarra inda wa qad qala Allah azza wa jalla wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa udwa wa jahaduha suka musanta ta ayoyin da annabi Musa ya nuna ma Fir'auna da jama'an sa kenan
wastarqaina anfusuhum kuma zukatan sun sakangance lalle wannan ayoyin lalle daga wajen Allah sun tabbatar. Me yasa suka musanta zulman wa uluwa? Saboda zalunci ga kawo kansu kenan da uluwi, sun ɗaukaka kan suna ganin su manya ne, za su ɗauki zilla ba, su za su bi mutanen da suke bautarwa, amma sun tabbatar wannan ayoyin na Allah ne. to shi ne kuma wa qala Allahu azza wa jalla wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fal'anatullahi ala al-kafirin. Shi ma wannan nau'in ne, kun gani, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, kaga wannan kafircin juhudi kenan da abinda mutum ya sani ya musanta, kufurul juhud da abinda mutum ya sani. to wannan mai yiwa mutum ce to sauran bangarorin guda biyar fa a gurguje wal wajhu thalithu min al kufr kufrun ni'am, shi ma akwai ayoyi wanda kaman wa hadha min fadl rabbi li yabluwani ashkuru am akfur wa man shakara inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. kaga wannan la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid fadhkuruni adhkurukum washkuru li wa la takfurun. duk kaga wannan kufurin ni'ama kenan. sai wajhur rabi'u na kufur shine tarku ma amara Allahu azza wa jalla bihi. wannan yayi daidai da abinda muka karanta wancan karatun namu, shine ayar da take cewa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrujuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. سيأكتي أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم. غاشنا ينزو wancan karatun mu na baya. to kun ga wannan wani nau'in kufur ne da ake ce mashi kafircin barin umarni. an ce ka yi kaki, an ce ka yi kaki, shi ya yi imani da Allah da annabinsa, an ce ya yaƙi. menene wannan? ƙin bin umarni, shi ma nau'i ne na kufur. sai ce fakuruhum bi tarki ma amara Allah azza wa jalla bihi wa nasbikum ila al-imani wa lam yaqbaluhu minhu. dan ga su kafircin su anan kin bin abinda Allah ya umarce su da shi, kuma da suka nasabta kansu da imani amma ba karba da gare su ba. wa lam yanfa'ahum, kuma ai wannan imanin ba zai amfani su. faqar sai Allah ta'ala ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddil azab. ba ma shadda azabun shadid ba. wa man lahu bighafilin amma ta'malun. to kun gani wannan karatun mu da baya ne mun dan kawo wannan cewa shi ma nau'in kufur ne na abin kafirci da kin bin umurni, wanda yake mai irin wannan nau'in kafircin kamar yadda ya zo a nan duniya kunyata, a lahira azaban da ya fi tsanani. saboda shi azaban kafirin da na farko nan kamar da hari, to shi fa gaskiya nasa azaban bai kai na wannan ba, tun da shi ya san umarnin da ya ƙebe. saboda haka sai aka ce a shaddal azab shi za ka yi shi wancan da hari sai ya shiga azaban shadid. shi ko wannan mai juhudi da tarku ma amara Allah bi, to shi ko sai ya shiga ashadul azab saboda shi ya sani yake. to sai fuska na biyar na kafirci wa wajhul khamisu min al kufr kufrul bara'ati wa dhalika qawluhu azza wa jalla ya haki fi qawli Ibrahim alayhi salam kafarna bikum ma bada bainana wa bainakum al adawatu wal baghdha abada ta tu'minu billahi wa'ada, yani tabarra'na minkum. yawa to gashi nan dai nan ga dai ce inda kuma inda ke cewa inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. annabi Ibrahim kenan, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. iblis zai faɗa kenan a gobe kiyama. kun ga shi anan yana nufin yayi musu bara a kenan.
Allah ta'ala kuma cewa inna mattakhadtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayati dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Shi a cikin wannan kuma dangane da annabi Ibrahim, yani yakfuru ba'dukum bi ba'din, yani yatabarra'u ba'dukum min ba'd. Kun ga wannan nau'in kafirci guda biyar kenan duka a cikin alqur'ani. Akwai makubur din lugawi, amma ba shi wannan ba za a dauke shi tunda an wannan ainihin akwai kuburin ma'anawai da aka dauko a ma'anan shi kenan. In na lugawi ne ba za mu dauke shi ba, don kowace kalma ta kan zama ta da asalin ta na luga, sai aka dauke ta ta zama musala. To musalahan ne ke da fuskoki biyar. Insha Allah mai sha'awa yana iya dubawa a cikin kafi juz'i na 2 shafi 389. To kun ga wannan nau'in kafirci ne da na juhudi. Falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi. To da yake nan akwai ruwayoyin sharhi masu ɗan yawan gaske, ban san dangane da wannan, ban san wanne ne zai sami shiga ba, wanne ne ba zai sami shiga ba. Daga ciki akwai a cikin tafsirin Ibn Ibrahim ya ci da isnadinsa daga Abi Abdullah ya ce wannan aya ta sauka ne dangane da Yahudu da Nasara. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifuna, waɗanda muka ba su littafi suna sane da shi, sun san shi sare. A yana nan a gaba a cikin wannan sura a Baqara, ba mu kawo nan ba, yana nan gaba aya 146. Yana nufin sun san shi wannan manzo, alladhina atainahumul kitaba, inda muka ba littafi, wato Yahudu da Nasara kenan, ya arifunahu, sun san shi ina yana komawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san shi sare. A wani wuri ya ce kuma kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Da wadda ka san mutum ya san 'ya'yan ɗansa ba zai shiga masa duhu ba, to haka suka san manzan nan. Ya ce saboda Allah azza wa jalla ya saukar musu a cikin attaura da linjila da zabura, ya saukar musu da sifan Muhammad sallallahu alaihi wa da sifan sahabbansa, da wurin da za a aiko shi, da wurin da zai hijira ya zuwa gare shi. Shine a fadin Allah ta'ala, Muhammadur Rasulullah wallazina amanu ma'ahu ashaddu 'alal kuffari rahma'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injil. A cikin suratul Fath, wannan sifa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin attaura da linjira da sifan sahabbansa. Yayin da Allah ta'ala ya aiko shi, ahlul kitabi sai suka gane shi, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi, yayin da abinda suka sani ya zo musu kafirce shi. Sai zama Yahudu suna ce ma Larabawa kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wa alihi, suna ce musu, ya ku Larabawa, wannan zamanin annabin nan ne da zai fito daga Makka kuma ya yi hijira zuwa manan Madina, kuma shi ne annabin ƙarshe, shi ne ƙarshe annabawa, kuma wanda ya fi su fifiko da sifofinsa fi ainihi umra wa bai na katafaiti hatiman nubuwa. Suka ce yana daga cikin sifofinsa a cikin lajiyar suna da masu a idansa akwai ɗan jajata, kuma akwai a kafaɗansa akwai tambarin annabta, tambari sosai. Shi tambari kamar da aka sa hatimi akan buga, a ce su tambari akan buga din nan, da a dangwala a cikin tawada a buga ya fito da rubutu. To shi na manzo Allah halittar jikinsa ne akan kafaɗansa haka, gashi an rubuta Muhammadun Rasulullah hatiminsa. To
daga cikin sifofinsa yalbisu shamla, yana sa shamla kamar tufa mayafi wanda za a yafa, wanda yake al'adan marasa girman kai yana iya yafa mayafi ya fito. Sannan kuma wayajtazi'u bil kusrati wa tamarat, kuma yana gamsuwa da 'yan gutsatsararrun gurasosi da 'yan ƙwarorin dabinai sun wadace shi. Wato abincinsa sassauƙa ne, 'yan gutsatsararrun burododi, karance burodi mutum ya ɗauka irin na Najeriya ne. An san hubz ya kan kasance iri-iri, ga hubz iri-iri ne, amma dai wanda aka saba, wanda har matafiya ka daga ɗaukan shi baya rubewa, to sai dai bushe amma bai kan rubewa. mutum yana iya cinsa busasshensa ya je na ce rakakakawa, ko kuma ya dan jika shi ya dan dafa ya dan imama ya hada da dan romo, to shi zai iya cin wannan khubz gutsutsararru, wato ma'ana ba kamalallen khubz ba kenan. Sannan kuma da 'yan dabinai, 'yan kwarorin dabinai sun wadace shi a wajen abinci. Yarkabul himarul ari, kuma yakan hau jaki ba ko shimfiɗa, wannan duk tawadu, wanda ana kawo jaki bayan jaki din ba ko shimfiɗa. Wa huwa dahuku, wannan cikin surar da huda suke gama mutane, wa huwa dahukul qattal gashi yana dariya amma wajen yaƙi ba wasa. barganin yana maka dariya in kuka zo kaka yaƙi mangare ka zai yau an ka yaƙe shi, wato ko da yake shi ba yana bakin ciki bane, wato ba da fushi yake abin shi ba, amma kuma yaƙi in zai yaƙe ka kawai ka tabbatar ka mutu kawai shi, saboda shi an ba shi garanti din nasara. Duk wanda yaƙe shi ƙarshen sa ya zo. Ya da'u sai bihi ala atiki, zai rataya takobinsa aka faɗa, rataya aka faɗa, wato ainihin igiyarsa zai rara, wato ma'ana kinaya ga manzo Allah zai yaƙi kenan, ba yana nufin fi'ilan practically za a gan shi ko da lokaci da takobi ba. In aka ce game da ake cewa bayanan imam ajalla farajahu zai zo da takobinsa a rataye, ma'ana zai zo da yaƙi, ma'anansa kenan, don shi jikan kakansa ne. La yubali man laqa, ji wannan ya ga mudo daga cikin abinda su yahudu suke gaya ma mutane, la yubali man laqa sultanahu, la yubali man laqa, baya ga damuwa da waye gamu da, wato shi manzo wannan zanna manzo yana sa ga musu, wannan manzo in bai damu da komai karfin runduna, komai yawan su san bai damu da su, bai wannan bai dami shi, sai ya tinkare su kawai, bai damu ba. Kasa idan zaka kwama zaka tunani cewa to ya kenan wayannan sun ninka mu biyu ba, za akwai abin da to ba dai wannan manzon ba, shi zai fuskanci rundunar da nunun kashi don shi yana da garanti din nasara. Ya bulugu sultanahu mantiqal khuffi wal hafir, mulkinsa zai kai saman ɗika shi ne wurare, zai kai wuraren huffi da hafir, ma'anan huffi takalmi, hafir kuma kofato, wato duk inda kafa ke takawa da duk inda mahayi kan hau ya je, to sai mulkinsa ya kai. Kinaya ga mene? Gabas da yamma, kudu da arewa na ƙasa, wato ko ina sai mulkinsa ya je, ma'ana kenan. Ba dai mutum yakan taka da takalmi ba, kuma ya hau doki ba, ya tafi wani wuri, to duk inda ake zuwa da kafa ko a haye, to mulkinsa za shi. sai suna ce masu laraba Allah naqtulannakum bihi ya ma'asharal arab qatl ad, za mu yaƙe ku da shi wannan annabin ya bayyana, ya ko ayyana larabawa masu bautan gumaka, ya kan adu ba a mai haka ma'adawa ba iska aka aiko aka gama da su ba, to za mu a gama da ku. To falan ma ba asallahu nabiyahu bi hadhihi sifa, yayin da Allah ya aiko annabinsa da wayannan sifofi da suke ambatawa, hasadu sai suka yi masa hasada, wa kafaru bi,
suka kafirce da shi, kama qala Allah ta'ala wa kanu min qablu yastabtihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Wannan ruwayan a cikin tafsirin Qummi ne wanda muka karanta yanzu. Akwai wannan ga wata ruwayan kuma da gane da wannan wa kanu min qabla yastabtihuna alladhina kafaru, shi kuma wannan a cikin rawdatul kafi, rawdatul kafi. Shi wannan ruwayan da isnadinsa da tsawo shi ma daga abi abdullah alaihi salam, daga wannan daga ruwayan ma abi basir. Wancan mun ce ruwayan daga abi umair ne, a ba shi wancan rabu abi amr wani ruwaya ne daban. Wannan na ali bin ibrahim daga Huzair ne daga abi abdullah. Wannan kuma ruwayan rawdatul kafi daga abi basir daga abi abdullah alayhi salam, dangane da faɗin Allah ta'ala wa kanu min qabla yastabtihuna 'ala alladhina kafaru. Sai ya ce كانت اليهود تجد في كتبها أن مهاجر محمد صلى الله عليه وآله وهم برين مكورجي دلارتي مكا وسكا. su yahudawa sun kasance sun samu a littafinsu cewa mahijirtan muhammad sallallahu alaihi wa alihi yana tsakanin iru da uhud. Sunayen duwatsu ne, ir ko ayir. A wani wuri na gan sun sa ayir ne, tsakanin dutsen airu da uhud. To sai suka fito suna neman ina ne wannan wurin, sai suka ci wani dutse, sai aka ce wannan dutsen sunan shi hadad. Sunan wannan dutsen. To da suka ce hadad uhud, hadad uhud, suka ce to ina ji mu duk majin shine a littafi. Suka duba littafin suka ji uhud da ayir, da tsakanin duwatsu biyu ayir da uhud. To sai suka zo wani aka ce wannan dutsen mene sunan sa, aka ce masu hadad. Suka duba hadad uhud, ajin da ɗaya. sai suka sauka nan suka yada zango, suka raba. wannan wasu suka zauna a fadak, wasu suka zauna a haibar. haka nan wato duk tsakankanin hadad, duwatsun hadad kenan, suka garuruwa haibar da fadak. to waɗansu sai suka so su je su gaida waɗansu 'yan uwansu wanda su kuma suke nesa da su, sai suka karɓi hayan raƙuma na wani balarabin daji a arabi, wani balarabin ƙauye wanda yake hayan raƙuma. Hayan raƙuma nan mutum za ka hayan raƙuminsa shine zai kai ka da raƙuma, shi zai ja ragaman ya je da kai ya dawo da kai. to sai shi balarabin ƙauye sai ya ce, shi kuma daga kais yake, sai ya ce da su amurrubikum ma baina ayrin wa uhud. yace to ina za ku kace wani gari ne can ne sau da kaga wasu yahudawa suka sauka a wani wuri, yan uwanmu ne wajajen hanyar yaman. yace oho, to ina son wurin, to zan bi da ku ta hanyar tsakanin ayr da uhud. suka ce ina, ka san su sun ji a littafin an ce tsakanin ayr da uhud ne. suka ce ta ina za ka bi da mu? yace tsakanin ayr da uhud zan bi da ku. suka ce to in mun je daidai wurin ka gaya mana. suka ce in mun je daidai wannan tsakanin ayar da uhud ka nuna mana su. suka ce ya ce to da ya je tsakanin daidai tsakiyar madina sai ce musu wancan dutsen sunansa ayar, wancan kuma sunansa uhud. sai kawai suka sauka. ai ba nan kuka ce za ka ce a bukata ta biya, ka sauka lafiya, nawa ne kudin raƙumanka? sai suka biya, suka ce ai mun sami abin nema. sai suka aika ma 'yan uwansu na haibar da fadak
ku zo ga abin da muke nema, mu mun ga wurin takamaimai. Da can da suka sauka har suka kafa garin Uhud da Fadak a kusa da dutsen Hadad, sun ɗauka nan ne. To yanzu wa'annan sun gano, sai sauran suka ce to ai ba mu da nisa tsakaninmu, don ainihin su Haibar din tana arewa da Madina ne da Fadak din. Suka ce bai ba mu nisa tsakaninmu, mu kuma nan gashi mun yi gonaki, ga dabbobi, mun gidaje, mun ɗauki dukiyoyi, zauna ya kan kama. Saboda haka idan annabin ya zo ku gaya mana sai mu tattaro mu. Da zaran annabin ya bayyana za mu yi gaggawa mu zo Madina mu da dukiyoyinmu da komai. To shi kenan. To da suka zauna nan su ma sai su ma yau da kullum sai suka yi dukiyoyi, suka yi gonaki a nan Madina kenan, suka yi dukiyoyi ga gonaki, ga dabbobi, ga sauransu, ga gidaje, ga dai su zama ya kan kama dai tun ana waɗanda suka fara sauka aka kai ga 'ya'ya da jikoki da 'ya'yan jikoki, zama ya kan kama, gari ya tabbata, zama ya tabbata. Har ma suka yi kamar shi fata hassanu, har suka yi kangaye. Lokacin da suka yi karfi sai wasu kabilan tubba ne ya ce ismu malikin min muluki himyar, sai kabilan tubba ya ji labarin cewa akwai yahudu suna da dukiya mai, sai yana kai musu haini, yana kwasan ganima. To saboda haka sai suka yi ganoyi. To sai wata rana ya zo ya rutsa da su, ya rutsa da su, sai zama rutsawa ya tsanani gare su. Ya rutsa da ganuwa, ya ce oke ba kun da gina ganuwa ba zan iya kutsa da ganuwan ba, amma zan tsare ku in yunwa ta yunwa kwa fito. To a wannan ruwayan da yake ruwayoyi daban-daban, akwai ruwayan da wannan shi an ce shi tuba dinnan da ya ga haka nan sai ya samu cewa su suna samun abinci da daddare ta hanyar dabino da sha'ir. Da labari ya zo musu sai ya tausaya musu, sai ya ce to shikenan ya fasa yakansu. Sai ya tambaye su labaransu, suka gaya mashi, sai suka ce to ya ce ni ma zan dawo nan zauna. Sai suka ce ai ba zai yi maka ba, domin nan mahijirtan annabi ne, kuma ba zai yi kai ka iya zama a nan ba. Sai ce to zan bar muku ƙabilu biyu don su zauna tare da ku. A wannan ruwayan haka aka ce, sai ya bar masu Aus da Hazaraj. Wannan ruwayan ya nuna su suka fara zama a wurin kenan, suka fara zama kenan. sai tubba ya zo musu da Aus da Hazaraj. Yayin da suka yawaita, su kuma suka yawaita, sai zama suna amfana da dukiyoyin Yahudawa. Sai Yahudu suna cewa kai wa'yan nan fa kun zo nan kun zama mana alaƙaƙai, ai kwanan nan Muhammadu zai bayyana, za mu fishe ku daga garin kore ku. To da Muhammad din sallallahu alaihi wa alihi Allah ya koshi, sai su wayannan Ausu da Hazaraj sai suka imani da shi, su Yahudu suka kafirci. Shine a fadin Allah ta'ala, wa kanu min qablu yastabtuna ala alladhina kafaru wa lamma ja'u ma arafu kafaru bi falanatullahi ala al-kafir. Akwai inda na karanta labari mai tsawo na cikin zamu, ban san ko za mu iya karanta wannan ba shi ma, amma bari kawo 'yan surayi guda biyu 'yan gajejjeru a nan kafin mu je ga wannan. Wannan shi kuma ruwayan tafsirin Ali bin Ibrahim da isnadinsa daga
ishaq bin ammar ya ce na tambayi abu abdullahi alayhi salam dangane da faɗin Allah ta'ala wa kanu min qablu yastatuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu bi yace wasu mutane ne tsakanin isa da muhammad salawatullahi alaihima sun kasance suna barazana ga masu bautan gumaka da annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa ai annabi ya kusa bayyana za mu karere gumakanku za mu yi maku wato za mu kaza annabi ne da yayin da annabin ya fito suka kafirce da shi. A cikin tafsirin ayashi kuma ya ce wannan daga jabir ya ce na tambayi abba ja'far alaihi salam dangane da wannan aya lamma ja'ahum ma arafu kafaru bi yace tafsirinta baɗinin tafsirinta shine lamma ja'ahum ma arafu fi aliyin kafaru bi ya ce ya'ani banu umayya humul wannan baɗan ne gudun da muna cewa wani lokacin muka karanta muka ce yahudun isra'iliyawa akwai yahudun isra'iliyawa akwai yahudun al'umman muhammadu yahuda hadar umma kuma yayin da suka ji abinda aka gaya musu suka sani shi ma sai suka kabarci wannan kuna ce mashi baɗan insha Allah. To sai tafsirin da nace muku wannan yana da tsawo magana da ya shafi babin amma kuma dai wani abin ya dan fita babin. Tafsirin imam al-mansub ila imam al-askari salamullahi alai a cikin wannan tafsirin imam al-askari alaihi salam yana cewa Allah ta'ala ya zargi yahudu ne ya ce yayin da lamma ja'ahum yana nufin wa'annan yahudu wanda bayanin sai ya riga ya gabata su da yan uwansu da littafi ya zo musu alkur'ani kenan mai gazgatawa wanda shi wani alkur'ani kenan na abin da ke tare da su na attaura wanda aka bayyana wannan annabi sarai kuma kafin nan su nan yahudu din sun kasance suna neman fatahi kafin bayanan wannan manzo muhammad sallallahu alaihi wa akan waɗanda suka kafirce na makiyansu da masu gaba da su sun kasance sukan nemi taimako a kansu albarkacin manzan Allah sai Allah ya ba su nasara. To yayin da suka ga manzon kuma su wayannan yahudin kenan suka gane shi ne kuma saboda sifofin shi da aka fada sai suka kafirce da shi ma'ana suka musanta annabcinsa saboda hassada da shishigi. Shine Allah ta'ala ce azza wa jalla fala'anatullahi alal kafirin. To anan ya kawo wani zance ya ce amirul mu'minin alaihi salam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala zan karanto muku da Hausa dan na ga shi ruwayan nan ko a cikin tafsirul imam din na gan shi hadisi ne ya kai shafi 8 to kuma in zan karanto ya ishe mu karatu to amma zan karanto wani bangare sai in kyale muku sauran bangaren in mutum yana son ya ga cikakken bayanin ya nemi tafsirin imam daga shafi 393 zuwa 401 kusan shafi 9 kenan hadisi ɗaya ne. To yan aiki ba fara bari dan fara dan wani abu kafin lokacin da za mu dan tsaya ne tafsirin wannan magana din ne ya ce amirul mu'minin alaihi salam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzansa labarin abinda zai kasance na imanin yahudu da muhammad salawatullahi alaihi wa ali to kuma da kafin bayanansa da kuma neman taimako da suke yi akan makiyansu da ambatonsa da yin salati gare shi da iyalansa yan suna neman su taimako ya ce
alaihi salam, Allah azza wa jalla ya umarci yahudu a zamanin Musa alaihi salam da ma bayan Musa cewa idan wani al'amari ya dabaibaye su ko wata musiba ta sauka masu, nan ya bin da ya ce idza da hamakum amrun au da hathum dahiya, wani abu muhimmi ya wani ba ko wata musiba ta sauka masu, to su roƙi Allah azza wa jalla albarkacin Muhammadu da iyalansa tsarkaka su biɗi nasara da shi da su, sai suka kasance suna aikata haka nan har ya zama yahudawan madina kafin bayanan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi da shekara biyu bisini na kathira, da shekaru masu yawa, ba shekara biyu ba, da shekaru masu yawa sun kasance suna yin wannan. Duk lokacin da bala'i ya sauka masu ko wata musiba ta sauka, sai su roƙi Allah albarkacin Muhammadu da iyalan gidansa sai a yaye musu. To ya ce wasu mutane sun bayyana, wato wasu mutane kafin bayanin Muhammadu da shekara 10 sun zo suna daga tsakiyan Asad da Gatfan, kabiloli ne, banu Asad da banu Gatfan. wayansu mutane suka zo da wayansu mutane daga cikin mushrikai suka zo suka darama yahudu, suna nufin su cutar da su, sai zama sukan tunkuɗe bala'in da ya sauka musu daga wajen wayannan mutane da roƙon Allah albarkacin Muhammad da iyalansa tsarkaka. har wani lokaci su kabilolin Gadfan din nan da Asad din nan suka zo musu da rundunan 3,000 mahayi 3,000, suka rutsa da wani alƙarya na yahudu da ke gefen madina. su kuma mutanen su yahudawan suka fuskance su alhali su 300 ne, mahayi 300. mahayi 300 ya fuskanci mahayi 3,000 ya ka gani, sun nuka saso 10 kenan. sai suka roƙi Allah albarkacin Muhammadu da iyalansa, sai ko suka nasara kansu, suka murkushe su. sai Asad da Gadfan suka ce mu juna, ya kai haka ne, to ku zo mu nemi taimakon sauran kabiloli. sai suka yi musu gangami, sai da suka zo da mutum 30,000 suka fuskanto wayannan mutane, duka yawansu bai wuce 300 ba da suke, su ko wannan sun zo da 30,000, da ba 3,000 ne ba, suka ga 300 sun ga yaraba akan 3,000, to sun zo da 30,000. sai yahuda suka ga abin ya fi karfin su wannan, sai suka ce to ku ba, muna neman amana, ku ba mu amana. Suka ce ba wata amana, sai dai ainihin mu yaƙe ku, mu kwashe matanku da 'ya'yanku da dukiyarku ganima. sai yahudu suka ce junansu, to ya za mu yi? to sai masu hankulan suka ce ashe ba annabi Musa alaihi salam bai umarci kakanninku da ku nemi nasara da Muhammadu da iyalan gidansa tsarkaka ba? Suka ce lalle. sai suka ce Allahumma bi jahi Muhammadin wa ali tayyibin lamma saqaitana faqad qahatat dhalamatu annalmiya. wato wannan an yanke musu ruwa kenan, ba ruwan sha. suka ce amene abin yi, to suka ce faqad qahatat dhalamatu annalmiya hatta da'ufat shibanuna wata wamat wuldanuna wa ashrafana ala alharaka. wato su wayannan da suka zo suka tsare, da suka rutsa da su, sai suka yanke masu ruwa, ya zama ruwa baya shiga garin. to shine suka ce ya rabbi muna roƙonka bi jahi Muhammadin wa ali tayyibin, ka shayar da mu, domin wayannan azalamai sun yanke mana ruwa, samarin mu sun rauni, yaran mu sun kusa mutuwa, mu ma mun kusa halaka. sai Allah ya aiko da girgije ya zuba ruwa, duk ya cika ainihin rijiyoyinsu da matattarun ruwansu da ƙoramunsu da kwarzanzamunsu, duk suka cika da ruwa.
to sai suka ce hadhihi idal husainai, to wannan ɗayan kyawawa biyu kenan, mun fara ganin alamar nasara. Sannan sai su nan askarawan sai suka leƙa katangansu sai suka ga ruwa ya cika ko'ina, kuma lokacin ba lokacin ruwa ba ne. Su kuma su waɗanda suke nan su kuma ainihin sai hadarin yi musu, ba maimakon yi musu ruwan sama sai yi musu iska duk ya tattarwatsa ta haimominsu da makamansu. Suka ce to ya kai haka nan, ba lokacin ruwa ba gashi an yi ruwa, kuma ruwan su ya amfana mu bai amfani mu ba. To aka ce wannan iska din sai da ta halaka mafi yawansu, wasu suka zuba a guje, saura waɗansu suka dake suka ce sai mun ga bayansu. Idan sun sami ruwa to ina kuma abinci, ba za mu tashi ba sai in yunwa ya musu tsanani, ai za su fito ne, sai mu suka fito ya kanmu sai kan mu gama da su don yunwa ta galabaitar da su. To sai suka yi ta jira, kun san in kana da ruwan sha aka daɗe in ba abinci ya rauni kuma kenan. To ana nan suka siyo hudu suka ce to wannan da ya shayar da mu da addu'an mu albarkacin Muhammadu da iyalansa mai iko ne akan ya ciyar da mu, ya kuma yi wani maganin wa'annan. Sannan suka roƙi Allah albarkacin Muhammadu da iyalansa ya ciyar da su. Sai wata kafila ta zo, ayari kenan, suka zo da yawan gaske da abinci mai yawa, suka zo suka ratsa, sun zo da akan dawakai da raƙuma da jakuna da alfadaru dauke da alkama mai yawa da gari mai yawa. Suka zo suka sami su wa'annan askarawan makiya din, suka wuce su. Allah ya jefa musu wani irin bacci mai nauyi, ba su san ana yi ba, suka wuce har suka kai musu abinci da isasshe. Sannan suka fita suka tafi da, sannan sai yahudu suka farka, abin nan kai su ainihin mutanen ka suka farka, suka ce ma junansu, ya kai mutanen nan suka sami abinci ne, ya kai kuka sami abinci? Suka ce ubangijin mu ne ya ciyar da mu, ya shayar da mu, wanda ubangijin da ya shayar mu da ruwa shi ya kawo mana abinci. Da mun so mu yaƙe ku mu gama da ku, da mun zo lokacin da Allah ya sa muku bacci duk da mun yanka ku. To suka koma mutanen nan suka ce to dai a nemo ƙarin taimako. Sannan aka kwama tsakanin kimanin mutum 30,000 da mutum 800, su yahudawa 800 su kuma kiya 30,000 da suka kwama suka yi addu'a na addu'a da lokacin Muhammadu da iyalansa, sai Allah ta'ala ya ba su nasara, suka murkushe su. To kaga wannan istiftahin da suka sami suna kenan, suna ne bidan taimako da shi wannan manza kafin bayyanan sa. To sannan wannan kalam sannan sai ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yace hadhihi nasratullahi ta'ala lil yahudi ala al mushrikin bi dhikrihim li muhammadin wa ali. Wannan kun ga yadda ainihin Allah ta'ala ya ba yahudu nasara akan makiyansu saboda ambatan Muhammadu da iyalansa. Sai manzo Allah ya ce ala fadhkuru ya ummata muhammadan wa alahu inda nawaibikum wa shada'idikum liyansura Allahu bihi malaikatahu ala shayatin alladhina
to ku tuna Muhammadu da iyalansa duk lokacin da musibobi da tsanance suka sauka muku, domin Allah ya taimake ku da mala'ikunsa akan shaidanun da suke nufa ku. A ga duk lokacin da shaidanun suka rutsa da ku, to kun ga formula din. Waye bai san formulan ba? Me za ka ce? Ya za ka yi idan shaidanu suka zo suka rutsa suka ce za su ga bayan ku, alhali kuma ku magoya bayan Muhammadu ne da iyalan gidansa, me ya kamata ku yi? sai ku roƙi Allah. kaga yahudu ma sun ce albarkacin Muhammadu da iyalansa, to ina ga ku? to sai ne sai ce manzo Allah ce fa inna kulla wahidin minkum ma'ahu malakun an yaminihi yaktubu hasanati wa malakun an yasarihi yaktubu sayyiati. duk kowannen ɗaya daga cikin ku yana da mala'iki guda ɗaya a damansa yana rubuta kyawawan ayyukansa, da mala'iki a hagunsa yana rubuta munanan ayyukansa. wa ma'ahu shaytanani min inda iblis ya goya ne, kuma yana tare da shaidanu biyu iblis ya turo masa. ba Allah ya samu shi kuma iblis ya turo shaidanu guda biyu su kuma su rika batar da shi. fa idza waswasa fi qalbihi, in suka yi mishi waswasi a zuciyarsa, suka ce mishi, suka yi masa rara yi kaza, ransa ya sawwa. ba yadda aka jira dan iblis shine ranka ya sawwala maka kai abin tsiya, to shaidanin ka kenan yake maka waye. duk lokacin da ka ji ranka ta sawwala maka kai abin tsiya, to shaidanin ka ya maka waye. to yace fa idza waswasa fi qalbihi zakara Allah, idan suka yi mishi waswasi a ransa ya tuna Allah, ya ce wa qala la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu ala muhammadin wa ali tayyibin. in ya faɗi haka nan ya ce la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu ala muhammadin wa ali tayyibin, da ya faɗi haka nan hanasa shaytanani, wayannan shaydanu guda biyu sai su bace. thumma sara ila iblis fa shakawahu, sai su je ga mai gidansu iblisu su kai kara su ce ai ya kore mu. wa qala lahu qad ayana amrahu fa amdidna bil marada, su ce ka al'amarin sai alƙalmin wannan wanda ka hada mu da shi ya gagare mu, hada mu da wayansu tsagerun shaidanu mu je mu a samu a ciwo kansa kenan. to ba zai wuce ba shi iblis yana ƙara masu madad, ƙarin runduna don a ji a ima wannan bawan Allah da tun da ya ambaci Allah, sai ya bashi fala ya zalu yamdiduhuma hatta yamdiduhuma bi alfi marid, sai ya dinga ƙara musu ƙarin abin nan kenan, har sai ya ba su ƙarin masu taurin kai takadaran iblisai har sai ya ba su dubu, sai su zo masa su kokarin su hana su batar da shi, su nemi su hana shi zikirin Allah da ambaton Muhammad da iyalansa, sai ga sam sosai su ga sun kasa samu, sai su je su gaya ma iblis, su ce wannan fa in ba kai ne ba fa durun ranka ba ya fi karfin su, sai dai in kai zaka zo da kanka ka batar da shi. sai iblis ya taso da rundunansa ya ce ni ne na fi karfi na. sai Allah ta'ala ya ce ma mala'ikunsa ga iblis nan ya taso ya nufi bawana ko baiwata, wana ko wanci da rundunansa, ba za ku je ku tinkare shi ba. to sai a tunkari wa'annan shaidanu da mala'iku 100,000, kowannensu yana da takobi na wuta da mashi na wuta da guduma shi ma na wuta da kibiya wulurzo na wuta da kuma wukake da sauran makamai da na wuta, sai su dunga harbin su har sai sun kawar da su.
to sai in ya ga iblis an fara tsaran shi an nemi a kashe shi sai zai ce ya rabu wa duka ai kama alƙawari ba za ka kashe ni ba sai zuwa wani lokaci yanzu kuma za a kashe ni ne ajilni ila yawmin waqtil ma'lum to ba ina wannan alƙawarin da ka tama wani zuwa lokacin da aka yi ma alƙawari yanzu kuma za a kashe ni ne sai Allah azza wa jalla ce mala'iku na riga ne mishi alƙawari kar ku kashe shi to sai iblis ya koma yana ta fama da miyaku nasaran da aka yi mishi din to ba zai gushe ba ainihin yana ta fama da ciwon ido da ciwon jiki duk ko ina da miki a sakamakon wannan tsara da suka yi mishi ya nemi batar da mumini ina to in muminin nan yana nan akan da'a da salati ga annabi da iyalan gidansa to shi kuma iblis yana nan a cikin miyakun nan to ran da kuma bawan san tsiye kwashe shi ya saba wa Allah sai iblis ya warke shine wato kun ga to lokacin da kai sabo ka warkar da iblis shine maganin warakan iblis ke sai iblis ya warke to ga san ya warke kuma zai zawo kenan ko sai ya sami karfin jiki sannan kuma ya samu ya fara shiri ya kokarin ya turo shi anun nan da ya saba su kokarta tunda shi mutumin ya saba ma Allah to haka nan fata wanda za a yi duk lokacin da iblis ya sawala maka ka samu ka sabi Allah ya dawo da rundunar suka sabi ka tuna Allah tuna manzansa da iyalan gidansa yanzu nan za ka kora haka nan za a yi ta sura to ina ganin insha Allah wannan hadal mai idar kafe nan mun sai ce sun maƙalar rasulullah sallallahu alaihi fa idza aradtum an tudimu ala iblis sahinata aini wa ala jarahatihi fadumu ala ta'atillahi wa dhikrillahi wa salatu ala muhammadin wa ali yace in kuna son ku dawamar da ciwon idon iblis da zaradadin miyakunsa to ku dawama kan ɗan Allah da zikirinsa da salati ga Muhammad da iyalansa wa in ziltum an zalika kuntum usara iblis in kun gushe daga wannan daga da'a kenan da zikiri da salatin annabi da iyalansa to shikenan za ku zama kamammun iblis zai rutsa da su fayarkabu akfiyatikum ba'da maradati sai wayansu daga cikin takadarunsa su hau kafadunku wato duk lokacin da kai sabo na ce muku wannan hadisi yana da tsawo na ga yana da fa'ida amma yanzu ba lokacin littafi katibi ba ne ma ba lalai sai kana da littafi rubutacce irin wannan ka ce gashi tafsirin imam in ka duba intanet kasa tafsirin imam al'askari za ka ga shafuffuka ya fito maka da wurare daban-daban sai ka yi downloading abin kakau tsaf na gama wani yana kallo bayan da rodin ne ko yau to ina karanta ma kun ga wani yana kallo a ipad yanzu haka in kana da ipad yanzu za ka yi downloading sai karanta abinka tsaf duk littattafan nan ko su kafin nan ba lalai ne ka a net za ka iya samu an fahimta ai ba lalai ne shi wannan na tafsir imam mujalladi ɗaya ne ba wani katon tafsiri ba ne amma yana da fa'idodi da yawa wannan hadisin yana da tsawo da fa'idodi shafi 8 ne na karanto mana wajen shafi 2 sauran 6 insha Allah in an je gida a karanta to insha Allah wannan ya cinye mana lokaci naka akwai aya ta gaba ita kuma karatunta shi kuma in mun fara ba za mu kare ko mu danyi ne dan kaɗan bari mu danyi dan kaɗan bisa mashtaro bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu bagayan an yunzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi wa ba'u bi ghadabin adab wa lil kafirin adabun muhin to tirma abinda suka sayar ko suka siya da shi ga kawo kansu ko suka sayar da kawo kansu da shi bi isa mashtarau bihi anfusahum turma abinda suka sayar da kawo kansu da shi
wato kamar sun sai da kansu ne suka sai wani abu. To turma wannan wato wani abin mummuna abu ne. Menene wannan? Gashi na an fasara an yakfuru bima anzalallah, ya zama sun kafirce da abin da Allah ya saukar. Sun san lalle Allah ne ya saukar wannan alqur'ani, sun gane daga Allah ne. Me ya kai su ga wannan bagaya? An kasar fassara bagaya anan da ma'anar hasad. Da zan ce shi yana nufin hasada. Yanzu kawai jin haushi ne, yanzu kuma ba cikin mu ne za a yi wannan annabin ba, yanzu ba mu ne da wannan daukakan ba kenan, yanzu daukakan nan ya wuce mu kenan. To muka bi shi ya yahudanci ya kawo ƙarshe kenan, yau za a ce yahudu, sai dai a ce musulmi kenan. Yanzu a ce isra'ila, sai dai a ce larabawa kenan. To ba za mu imani, muna na isra'iliyan, muna na yahudawan, sai mun ci karfin musulunci da larabci din an kawar. Ko da za a shiga wuta, ko da za a shiga wuta gobe yanzu ji ko a shiga, kasan dan adam yana da wannan al'amarin sa da yana ban mamaki wallahi akan dan hasada kawai sai ya shiga wuta, sai ce shi wallahi bai yadda ba, Allah ba shi je shiga wuta. Kamar da wani alƙalai ya zo ya ba sarkin musulmi shawara, ya ce zan kayi kuskure amma ga shawara zan baka, in ya so ya zama a cikin shawarar nan akwai hasarar lahira ta, a kashe imam masu shine kawai mafita. An baka ba an bata musu business din su. Ba shine babban alƙalai mai bada batawa yanzu an ce imam masu ne. To yanzu in aka kashe shi kenan, ya ce a wannan shawarar yi son rasa lahira. Akalla dai ba zai ci gaba da zama alƙalai ba babban mai bada fatawa. To kaga in ya so lahira ya shiga wuta. Baya ya zama babban alƙali ba, to da me ya manta? Kaga shi tsaf. Allah ya sauke. Haka dan adam yake, in hasada ya shige shi kuma yana to bagayan bisa shishigi bagaya saboda hasada, ma'ana hasada mene? An yi nazirallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, don Allah ya saukar da falalansa, ma'ana annabcin nan ke ga wanda ya ga dama da cikin bayansa. Yanzu ba ashe wake zaben annabi, akan kada qur'ani ko mutanen gani sukan ci gaskiya ba ya kamata mai samu annabi ai ko ba malam bala sai a ce lalle malam bala babban malami, sai a kada masa qur'ani sai a ce annabau, sai a ce to Allah wahayi. Mutane ke yin haka nan, zaɓi ba nasu bane. Allah ta'ala shi ke yin a yadda abinda Allah ta'ala ya ce wannan shine annabin da za a bi a tsira. To in kana son ka tsira me za ka yi? Shi za ka bi, shi kenan an gaba. In annabi ya ce baya na ga wanda za a bi a tsira, in kana son ka tsira me za ka yi? Shi za ka yi. Ba za ka ce gaskiya yaro ne mun ko manya ne. To haka na al'amuran yake, ba wai ainihin ba batun cewa kai ka ce kai ka iktirayin akan Allah abin da Allah shi ta'ala shi ke aji falalansa inda ya ga dama. Kuma Allah ta'ala yana aji falalansa inda ya ga dama, amma mun san Allah ta'ala komai bisa hikima yake. Shi azizun hakim ne, zaka ga kamar da azizun hakim yana da iko kan komai, amma tambaya yana yin abu ba hikima. Inda kaga ya aji Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, ya san inda ya aji zai aji sakon da ya cinci. In kaga ya aji ni'ima nan ne kamata ya aji, ba kamar yadda Bahaushe ke wani karin magana wai Allah ba ya ba mai wuka nama. Wannan ba hikima cikin wannan karin magana sam. Wai suka ga wani mutum kamar gashi da dukiya amma kuma sakare, Allah ba ya ba mai kwala. To gaskiya wannan ba hikima cikin wannan magana. Da wuka da nama duk kayan Allah ne. In ya ga dama ya baka wuka ya hana ka nama, in ya ga dama ya baka nama ya hana ka wuka, in ya ga dama ya gwama maka guda biyu ko ya hana ka duka.
duk yadda ya rama yake abinsa amma bisa hikima yake dora abinsa. Ba Allah ta'ala baya wauta, har wala Allah baya zalunci, baya daukar haƙƙin wani ya ba wani. Zalunci shine a ba wani haƙƙin wani. Adalci shine ba kowa ma ba kowane ma'abucin haƙƙinsa. Adalci shine aje komai a muhallinsa. To Allah ta'ala adili ne, hakim ne. Saboda ka inda ka ga ya aje abu nan ne muhallinsa. Ba wani yana da iko kan kuma sai ya dauki wanda bai cancanta bai baci, baya hakan. Don ya haka nan yayi wauta kenan. Allah yana wauta baya wauta. In ya haka nan yayi zalunci, Allah yana zalunci baya zalunci. Saboda haka wannan Muhammadu dinnan ko kun kishi kun ga shi balarabe ne, to shine aula da wannan matsayin. To kuma Allah ta'ala shi ya san inda ya kamata ya ci. To amma sai suka yi haka na mene natijar fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka komo da fushi akan fushi. Dama Allah ya fushi da su saboda tarkul ba'd, afa tu'minu bi ba'd al-kitab wa takfurul ba'd. To amma in wannan annabi yazo suka ce amanna, suka imani, ai kaga sun huta, sai a yafe musu wancan. To kuma sai dama ce ana fushi da su suna sassaba ma Allah, sun jijjikirin suna bin son rai. Sai ga annabi ya zo suka shi ne wallahi huwa sabobin nan kare duk guda shida nan da aka rubuta, don na gani na tabbatar shi. To me ya kamata mu imani da shi? Allah ya sauke ka bata yahudancin ka, mu ne za mu bi balarabe, Allah ya sauke. Bai da ka wallahi me a zuciyarka ne? Wallahi kiyayya, sai mun ga bayan shi ba dai ya tabbata. Wannan disappointment ha ina ya zai Allah ya wadakanta maka. Da ba mu ne da littafi ba mu ne a harar kitabi ba, yanzu kuma na ji mana gani yanzu ba da bai fi mu, to ba za ka ruwa. Wallahi sai mun ga bayan abin da shi ka san Allah ba a gagar, ba an ce yana fi mu taga za mu gani, sai kila mu yi mashi. To ka gani fa ba'u bi ghadabin adaqab, dama Allah ya fushi da su akan abubuwan da suke, sai kuma suka ƙara wani fushin kuma yanzu sun ki imani da. To wannan kenan, walil kafirina azabun muhin, ga kafirai kuma akwai azaba mai wulakanci gobe kiyama. Domin irin wannan, domin ita azaba tana ukuba tana bin jinsin laifi, ba girman kai hana su imani ba, to gobe za su ga wulakanci da kaskanci. To na ce za mu dan karanta a gurguje sharhin wannan, sai a biyo mu bashi insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.